Hausawa sun ce inda ranka ka sha kallo. Shin kun san abin da ya faru a Kannywood kuwa? Abin mamaki ne inda mutane da yawa suka tofa albarkacin bakinsu akan abin da 'yan Kannywood guda biyu suka aikata. Wannan abu da 'yan Kannywood din suka aikata ba wani abu bane sabo a Kannywood din. Amma wannan abin da 'yan Kannywood din suka yi ya munana a wanda suka fito karara suka aikata abu. Wasu mutane sun ce idan mutum yana da kunya ba zai iya aikata irin wannan abun ba. Amma wasu mutanen sun ce ai shi mara kunya yana iya aikata komai ba tare da ya ji tsoro ko kuma ɗar ba. Wasu mutanen kuma suka ce a haka suke cewa za su koyar da tarbiyya alhalin su ba su da tarbiyya. Wannan maganar da nake faɗa wani faifan bidiyo da ya fito a social media wanda yake ta trending yanzu, wanda aka ga Amina Uba wadda aka fi sani da Rani da kuma Raba Gardama na shirin labari na, wanda suka yi wasu hotuna wanda ba su dace ba, kuma suna gogar juna kuma suna taɓa jikinsu har ma suna tafawa suna shewa. Alhalin irin wannan mu'amala an santa tsakanin miji da mata, sai aka gansu suna aikata wannan abu ko ba tare da sun ji kunya ba. Wannan abin da suka aikata hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da su har tsawon shekara guda ba tare da an ƙara ganin su a cikin shirin Kannywood. Mutane da yawa suna ta faɗan albarkacin bakinsu akan wannan faifan bidiyon da ya faɗa. Wasu mutane sun ce daman can 'yan Kannywood ba wani tarbiyya ne da su ba, suna ɓata tarbiyya ne ba wai suna ba da tarbiyya ba ne. Wasu kuma mutane suka ce wannan ai ba komai ba ne, idan ma san aikata daman halayensu. Wasu kuma mutanen suka yi musu adalci cewa suka ce a kowane aiki akwai ɓata gari akwai kuma na kirki. Mun samu daga wata majiya mai ƙarfi cewa shi Raba Gardama ya fito ƙarara inda yake cewa ba a yi masa adalci ba akan abin da aka yi masa. Ku danna mana subscribe ko ku danna mana alamar ƙararrawa ko ku danna mana liking domin ku samu sabon shirye-shiryen da za mu ɗora. Ku dakace mu a bidiyo na gaba. Mun kawo muku shagon da za ku yi sarin magungunan Islamic da kuma magungunan supplement kowane iri masu kyau masu inganci, wanda muna a garin Kano a Kurmi Market a Sandoro Plaza, shago mai namba 8. Wannan shago muna ba da sari sannan muna maraba da masu sayan daidai, sannan kuma muna kai kaya a duk faɗin Najeriya irin su Niger, Kamaru, Chadi, Cote d'Ivoire, Algeria da sauransu. Muna da kowanne kalalun supplement da kuma magungunan Islamically irin su na hips da breast da ni'ima da sauransu. Sannan muna haɗin amare da angwaye. Ku tantabe mu a wannan namba 0963865632. Ku yi mana magana a WhatsApp ko kuma ku kira mu, insha Allah za mu saurare ku sannan za mu kai muku kayan ku cikin aminci.